nai alƙawarin so da ni da ke zai shige gari ya so babu ke. Duniyar taimun daɗi a kanki ne, in ku ina farin ciki silar ki ne. Na taro ɗan ƙoƙo na gare ki ne, mabaraci sun ka kira ni a kanki ne. Kin sani ni ba ne a soyayya, to ki mini jagora na san hanya. Kyakkyawar ya ce ke mai tarbiyya, kuma ga ki da ajin islamiyya. Ko da yaushe tunani na karna karkace, ki sani babu waso kar ya haukace. Tunda mai tsara shi ne ke hawan ice, kar ki damu da masu cece kuce. Duk da dai an ce mai so baya zuciya, gaskiyar zance kanki ba na karya. Za na furta ina san ki ko za na sha wuya, kalmar bakin kiki furtan masoyiya. Aliso Production.